waye shawo kake tambaya ka san waye shawo kuwa yake tafa da kai na zo ɗaukar ran shi ne ku duba fa wani ya zo ɗaukar ran shawo kai da Allah ba na tafiye ku wasa bane waye shawo kaga saboda ne dakata ni kaɗai nake yaki shaho na zo ɗauka shaho ba kuma wani lasa kai me kuce jira ne ba na zo ɗaukar ranku bane na zo ɗaukar ran mai gidan ku ne akan wani da ka ɗauki ran mai gida kai kai me kuce jira ne ya kashe shi ba Allah wuce ka gane ni ban gane ka ba ni ne wanda ka kashe mun ƙanina lokacin yana sai aka yi ya amana ta yaci shi yasa ni ma na zo in ci amanar kama da wannan za ka iya ke wani kana ganin za ka iya wannan shi ne ƙarshen duk wani asali. Kada ku manta, ku yi